Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a duk inda kuke a faɗin duniya a cikin wannan shiri na mu duba mu gani. Yau muna Lahadi 10 ga watan Satumban shekara 2023. Yau shirin namu zai mai da hankali kacokam game da mai da hankali da kungiyar yammacin kasashen Afirka ta yamma sai da yawo ta yi na cewa ba za ta ci tuwon fashi ba wajen yin tsayuwar daka na sai demokaradiyya ta komo dangalgal a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar sakamakon marɗe mata wuya da aka yi. Duka dai mai bibiyar al'amuran yau da kullum ya ga irin yadda harkokin suka yi ta kasancewa. An turo malamai, an turo lattijawa, ƙungiyar ta sai da yawa ta turo wakilanta, ƙasashen duniya sun sa baki, an yi ta kiranye-kiranye, amma ko alama abin sai zama na karatun kurma. Abin dai ya zamba rawa ba tumami. Yanzu har ta kai inda ƙungiyar ECOWAS sai da yawo ta ce hanya guda ce ta yi mata saura, shine ta amfani da ƙarfin soja wajen maido da demokaradiyya a cikin jamhuriyar Nijar. Abinda su sojojin suka yi ta kwatanta ma mutane ta hanyar murɗa wuyan labari, abinda da kwaren shi ake ce ma desinformation ko kuma intoxication, wanda aka yi ta nuna ma mutane cewa za a yin tashin hankali musamman ma yaƙi tsakanin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da makwabciya tarayyar Najeriya, abinda ba haka nan ba ne. Wato a cikin matakan da ƙungiyar sai da yawo ta ce za ta ɗauka shine za ta zo ta turmushe waɗannan sojoji, wato ta tsabtace ta karkare duk wata shara wanda yake mataki guda ne wanda sai da yawo ta ce za ta ɗauka shine maido da demokaradiyya da kuma mai da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda 'yan ƙasa suka yarda suka amince da shi ya jagorance su a tsawon shekara 5. Me ke faruwa? A jiya da daddare cikin sama lelan dare wasu han mutane sun shiga kwana, sai aka ji wata sanarwa wadda tana cewa ana nan za a kawo jamhuriyar Nijar hari, kasar Faransa tana nan tana kawo wato dakaru, tana jibgiya a cikin kasashen Benin, Cote d'Ivoire da kuma wato Senegal, wanda aka nuna cewa cikin wannan sanarwa an yi wata ganawa tsakanin hafsan sojoji na jamhuriyar Nijar da na kasar Faransa a birnin Zandar, abin da ya ƙara ba mutane mamaki, wanda kuma har suka zana adadi na wasu motocin sulke da shiragen yaƙi waɗanda aka ce za a harma wato wannan ƙasa tamu. Babban abin da ya ba mutane mamaki a cikin wannan sanarwa ya ɗauki hankalinsu sosai, wanda akan wannan abu ne muke buƙatar yin nazari, mu yi ƙoƙari mu samu amsa. Shine kiran da sojojin suka yi na cewa jama'a su taho su ba su hannu, a agaza mutanen birnin Yamai su hito su ba su hannu, saboda kowa ya gani dai tun daga ranar 26 ga watan Yuni shekara 2023 banda wannan birni na Yamai babu inda mutane ke hitowa suna cewa uhum. Banda wannan birni ne mai babu inda aka gani mutane suna hitowa suna furta wasu kalamai irin na neman rarraba kanuwan al'umma. Banda birnin Yamai babu inda aka gani mutane suna hitowa suna yin cincirundu, wanda har jami'an 'yan sanda da kansu suka nuna ɓacin ransu, suka hito suka nuna irin abubuwan asha da ke faruwa a cikin wannan ƙasa da ake mata ikirarin cewa kashi 99 cikin 100 musulmi ne. Kuma babban abun lura ga al'ummar jamhuriyar Nijar su tabbata da fa ba illahirin sojojin Nijar bane kamar yadda ake son a ɓata sunan sojin jamhuriyar Nijar, a ɓata musu suna. Ɗiyanmu ne, ƙannanmu ne, uwayenmu ne, yannanmu ne, danginmu ne, ba daga wata ƙasa aka kawo su ba, mutanen jamhuriyar Nijar ne, kuma muna jinjina musu, muna musu jinjinar ban girma game da irin namijin ƙoƙarin da suka yi ta yi cikin wannan ƙasa tamu domin kare mutuncinta da kuma iyaucinta da kare al'umma da dukiyoyinsu. Sai dai me aka gani? Duk wannan ƙoƙari da suke yi da ba da kai da suke yi, sai aka zo da wani sabon al'amari ta hanyar jaye su daga wuraren da suke fama, aka jaye su daga wuraren filin daga, aka kawo su aka cinkuce su a cikin wannan birni na Yamai. Kenan babban abin tambaya a nan wurin, shin menene ake nufi da mutane su hito su kare sojoji waɗanda suke ikirarin cewa za a kawo musu hari, sun zana motocin sulke da jirage? Lalle tabbataccen zance, lalle sai da yawo ta ce babu gudu babu ja da baya, kuma da gaske ne ta kawo motoci, ɗaruruwan motoci, ta kawo jirage suna nan kan iyaka,
umarni kawai suke jira a basu su shigo cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, su raba mu da alƙaƙai, su raba mu da tashin hankali, su kawo mana sa'ida da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu, su raba mu da wannan takunkumai da suke nan suna tagayyara mu, suna halaka mu, sun hana mana walwala, talaka ya rasa inda za ya kamawa, wanda yake gashi nan patanti da menene abubuwa iri-iri kala-kala an ɗauko ana ta cusa ma mutane saboda babu kuɗi cikin aljihun gwamnati. Don haka kenan maraba da sai da yawo sakamakon wannan mataki da za ta ɗauka, saɓanin ƙaryace-ƙaryacen da ake yi na cewa za a yaƙi. Babu yaƙi ko guda tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma 'yar uwarta tarayyar Najeriya. Babu wani yaƙi da za a yi tsakanin sojojin ECOWAS da sojoji waɗanda yake sun san gaskiya, sun san nauyin da ke bisa kansu na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kenan maganganu ne na ƙwarorin sojoji waɗanda ba su taka kara suka karya ba, waɗanda suka ɗauki ƙasar nan a matsayin abin da ake ce ma otage, suka ɗauke ta suka yi garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, suke nan suna ta ƙaryace-ƙaryace wanda ta bayyana ga hili babu komi cikin hannunsu, a biya musu banga-banga ba gaba ba baya, sun rasa inda za su sawa. Kowa ya ga sanarwar da aka yi jiya cikin sama lelan dare, sanarwa cike da rudani. Bisa ga dukkan alamu rahotannin da ke zo mana waɗanda yake daga tushe mai makama, mutanen da ake son a yi amfani da su a matsayin garkuwa da ake ce ma bukule, an fara jin maganganu suna tasowa kus daga ƙasa. Mutane na cewa babu wanda za a hitawa a kashe shi, babu wanda za a hitawa ya tunkari sojoji, babu wani hito na hito da za a yi tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa za su doka. Ana son a karkata gaskiya wanda yake ga yadda ya kamata a yi abin. Shin inda cani da mutanen da ke goya mai baya sun jaye sun saurari jama'a, shin wannan hali da Nijar take ciki tana shiga? To don haka jama'a mu yi kokari mu duba mu gani, mu ba kanmu amsa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai gobe idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.